أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا الاثنين شابيو غواتر رمضان شكرا الهجرة تمنزا الله صلى الله عليه وسلم دبو دا دالي هدو دا أربعين دا هدو وانا شيني دي دا اوكو نيكو اوكو غواتن ابريل ميلادية تنا دا شكرا دبو بيو da 23. A ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Al-Qur'ani mai girma daga cikin wannan sura mai albarka, suratu Hudin. Suratu Hudin alayhi salam, idan ba a manta ba, salan da suratu Hudin take tafe da shi shine bayan duk abubuwan da aka gabatar, to an ci gaba da jero kissoshi wasu bayan wasu. An yi kissan Nuhu har zuwa halakar da al'ummarsa, har zuwa dufana. An yi kissar Hudu har zuwa halakar da mutanansa Adawa. An yi kissar Salihu har zuwa halakar da mutanansa Thamudawa. An yi kissar Lutu har zuwa halakar da mutanansa da duk irin shashancin da suka rika yi. To jiya mun shiga cikin kissar Sayyidina Shu'aibu alayhi salam, inda Allah Ubangiji ya fara da wa'ila madyana akhahum Shu'aiba. To dan haka a jiya idan ba a manta ba, su mutanen Shu'aibu mutane ne waɗanda suka sun zama ba sa bautar Allah, wato kenan ba su imani ba. Dan haka shi yasa abinda annabin sai zo musu da shi sayyidina Shu'aibu alaihi salam ya fara kiran su ne zuwa ga kadaita Allah. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ku bauta wa Allah ba ku da wani ubangiji abun bauta in ba shi ba. Sannan na biyu sai ya ce musu wala tanqusul mikyala wal mizan, kuma kar ku tauye ma'auni na sikeli da ma'auni na tiya da mudu. Yace kuma ni ina ganin ku kuna cikin alkhairi, domin halin da kuke ciki bai kai na larurar ta sa har sai kun yi irin wannan abun na tatafif din ba. Allah Ubangiji ya gaya musu haka anan, an ce kar su tauye. A can kuma a suratul shu'ara Allah ya ce auful kaila wala takunu minal mukhsirin wa zinubil qustasil mustaqim wala tabkhasun nasa ashya'ahum. Anan wajen su cika mudin kansa, sannan kuma kar su tauye. Kamar yadda nake gaya mana a hadisi jiya, akwai hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, akwai wani irinsa na Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma, wanda duka in ma sun bambanta da lafazi amma ma'anar duka tana zuwa iri ɗaya ne. Riwayar Abdullahi ibn Umar ibn Majah ya yi ta cikin sunan dinsa, yayin da shi kuma riwayan Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma shi kuma At-Tabrani ya kawo shi a Awsat dinsa. To a cikin waɗannan shine jiya mun jawo ta shi Ibn Abbas, inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khamsun bi khamsin, abu biyar suna tafe ne tare da abu biyar. Wato muddin aka yi abu biyar, to sai abu biyar sun faru. Manzon Allah yace ma naqada qaumun al-ahda illa sallata Allahu alaihim aduwahum, mutane ba su taɓa warware alkawari ba face sai Allah ya sallada musu makiyansu a kansu. Indai za su warware alkawarin Allah, to Allah zai sallada musu makiyansu, za su juya su yanda suke so. Sai kaga an yi abin da mutum da dukiyarsa, amma ba shi yake iya sarrafa dukiyar ba, wani ne yake iya sarrafawa.
anyi irin wannan abun an samu matsalolin da aka samu a wata kasar da wasu baki makiyansu suka zo suka karbe musu dukiyar su suka karbe musu mulkin su suna sa su akan layi suna biyan su albashi daga dukiyar su amma sai sun bi layi ta su ce kuma ba ta bakin ba wannan anyi wannan saboda haka ma naqada qaumun al'ahda illa sallata Allah alaihim aduwahum bai taba mutane bu taba warware alkawari ba face sai Allah ya sallada musu makiyansu wama hakamu bighairi ma anzala Allah illa fashafihim alfaqar kuma ba za su taba yin hukunci da abinda ba shi Allah ya saukar ba a ce ga abinda Allah ya saukar a canza ai wani hukuncin daban da ba wannan ba illa fashafihim alfaqar sai talauci ya yado a cikin su arasa ta ina yake yaduwa akai amma kuma ga dalilin manzala ya fada wannan haka suke tafiya tare wala zaharat fihim alfahisha illa fashafihim almaut haka nan kuma alfasha bata taba bayyana a cikin su ba ta zama ana yin ta a fili ba a boyo ba dauke ta abun boyo ba ba dauke ta laifi ba face sai mutuwa ta yaduwa a cikin su sai ta ganin ciwuwuka kala kala su rasa kansu su rasa ta ina suka bullo amma kuma ta mutuwa duka ko ina ai ta mutuwa illa fashafihimul maut sannan sai ce wala taffaful mikyala illa muni'un nabata wa ukhidhu bisinin kuma basu taba tauye ma'auni ba face sai an hana su albarkar amfani da albarkar tsiro da albarkar noma wa ukhidhu kuma akama su bisinin da shekaru na fari da shekarun yunwa wannan haka yake kaga hudi kenan ko sannan sai aka ce wala man'u zakata illa hubisa anhum alqatar ba za su taba hana zakka ba face sai an tare musu ruwan sama ba zai rika zuba ba saboda haka waɗannan mutane mutanen annabi shu'aibu alaihi salam su daga cikin irin abin da suka kware da shi shine wannan tauye mudu da ma'auni idan za su ba wa mutane sun san yanda za su yi coge in za su auna daga wajen mutane sun san yanda za su yi shi ma su zama dai amfanin ya koma wajen su sannan daga cikin abin da ake magana akai daga wala tabkhasun nasa ashiya'ahum da yazo a wata ayar to yana nufin suna kuma lalata kudin su dinari da dirhami zinariya ce da azurfa amma in suna a yanda suke abuge sune suke matsayin kudi idan aka karaira ya su yanzu sun zama kayan nauyi sai dai a sayar da su a haka to suna yin irin wannan abun dan su karye tattalin arzikin al'ummar da suke ciki su shiga cikin matsala da talauci ya zama kudaden babu su a hannun talakawa sai waɗansu mutane yan kadan ne da kudin a hannunsu yan ana so sai dai a zo wajen su haka suka rika yi wala tabkhasun nasu ashiya'ahum wala ta'thaw fil ardi mufsidina kuma Allah ubangiji ya ce kar ku yi ta'adi a ban kasa to duk waɗannan abubuwan suna yi to amma duk da haka bayan ya kira su ya ce to kuma abinda Allah zai baku na wadatar da zai baku da alkhairin da zai baku da abinda za ku samu na rayuwar ku ta duniya sakamakon kasuwancin da kuke yi yafi alkhairi gare ku in ku masu imani ne yace duk da dai ni bazan kiyaye ku ba in hana ku azabar Allah in kuka taba shi to amma waɗannan abubuwan maimakon ya ji maganganu masu daɗi daga bakin su ko kuma alal aqal su shiru da bakin su sun ji sun ki a'a sai suka yi ta magana farko suka fara ya shu'aibu asalawatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu ma an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha yanzu kai shu'aibu sallolin nan naka da muke ganin kana ta yi sune suke umartar ka mu rabu da abinda iyayen gijin mu abinda iyayen mu suke bauta koko mu yi yanda muka ga dama da dukiyar mu su sallolin naka ne suka ce a gaya maka ka gaya mana cewa dukiyar ta mu ma ga yanda za mu yi da ita mu yi haka kar mu yi haka mu yi haka kar mu yi haka saboda ka rena mu innaka la antal halimur rashid shine suka yi masa gori suka mar gatse suka ce innaka la antal halimur rashid lalle hakika kai mai jiburi ne kuma shiryayye ne kai tunda har zaka iya fadar mu da wannan abu to shu'aibu ya kira su zuwa ga Allah kuma ya nuna musu cewa to idan hujja akan ta nake fa ni ma Allah ya arzuta ni ba na so in saba muku akan ra'ayin da in dauki wani abun da ba na yin shi ni dai ina neman nagarta da gyara iyakar kokarina
yace kuma da ce na yana wajen Allah a gare shi na dogara akan sa na dogara kuma zuwa gare shi nake maida dukkanin al'amura na baki daya wadannan abubuwan duka baki daya duk sun yi amma a ƙarshen maganar da suka gaya masa suka ce mishi to Shu'aibu ma nafkahu kathiran mimma taqulu mu ma abubuwan da ma kake fada fa duk ba ma fahimtar mafi yawan abin da kake fada a kadaita Allah adena adena tawaye mudu da ma'auni adena lalata dukiya adena kaza wani abubuwan mu duk yaren ba ma gane shi wa inna lanaraka fina da'ifa muna ganin ka kai kuma mai rauni ne a cikin mu a bisa ga kwatanta abubuwan da akai na raunin nasa jiya mun yi magana akan raunin wasu sun ce suna ganin cewa a gidan su Shu'aibu da family din sa shi kadai ne ya zama mutumin kirki shi kadai ne na Allah sauran busu biyo ba tukuna to shine raunin kamar yadda nace amma akwai wadanda suka ce ya zama makfuf ne wato baya gani ya samu makanta wanda jiya na gaya mana an tattauna an yi munakasha akan wannan wanda an kore ta an ce a'a wannan ba shi bane saboda a kautar da wannan naqasa ta halitta daga cikin wani annabi daga annabawan Allah to in wancan ne raunin kenan in kuma ba shi bane to rauni ne na bashi da jama'a da yawa amma sun san family din sa sun san gidan su shi yasa suka ce walau la rahaduka da ba dan jama'an nan taka ba mutanen nan naku ba la rajamnaka da abin da ya kamata mu yi maka ma ba ƙaryatawa bane kadai taruwa zamu yi mu jefe ka wa ma anta alaina bi aziz ka san cewa ba za ka buwaye mu ba qala ya qaumi to shine sai ce to ya qaumi ya ku jama'ata abu ya ku mutane na arahatiya yanzu wannan jama'at tawa azzu alaikum minallahi ita ce tafi muku buwaya ita kuka fi ganin kimar tafiye da Allah shi kuma Allah kun mai da shi bayan baya kun dauke shi cewa ba komai ba amma fa shi Allah nan shine ubangiji na inna rabbi bima ta'maluna muhit lalle ku sani shi fa ubangiji na masani ne koko muhitun me kewayewa ne da ma'anar sani saboda ya kewaye da sanin komai koko muhitun me kewayewa ne da ma'anar karewa saboda ya kewaye da kare komai abinda ka kewaye shi kaga ka kare shi kenan to inna rabbi bima ta'maluna abinda kuke aikatawa muhitun ya kewaye da sanin sa zai sakayya da shi kuma shine mai kariya ya kewaye da ku kuma ba ku isa ku fita daga cikin wannan kewayen nasa ba to shine sai kuma Allah ya ci gaba da ce mana me مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب أولنا آية Allah yana cewa wa ya qaumi i'malu ala makanatikum Shu'aibu ya ci gaba da ce musu ya ku mutane na i'malu ala makanatikum ku yi aiki akan gurgurdan abinda kuke kai wato abinda yake nufi kamar lana a'maluna wa lakum a'malukum kamar lakum dinukum waliya din kamar irin wannan ne ku je ku yi aiki akan abinda kuke kai wanda shine kuke ganin shine matsayar ku makanatikum matsayarku makanatikum darajarku makanatikum ra'ayinku makanatikum aqidarku akan abinda kuka tafi akan wannan abun ku je ku ci gaba da yin abinda kuka gana ma inni amil ni kuma ina yi akan nawa shikenan kowa ya je nasa to kaga anan wajen an yi baran-baran kenan antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malu alayya ijrami wa ana bari'un mimma tujrimun duk shine saboda haka ku je ku yi abinda kuka ga dama ko kuma abinda kuke ganin shine mafita a gare ku inni amil ni ma ina nan ina nawa aikin akan kira zuwa ga Allah akan kadaitakar Allah akan bautar Allah akan yawaita wannan sallan nan da take bata muku rai na da watan da tare bata musu rai ne shi suke faran haka inni amil sawfa ta'lamuna da sannu za ku sani man ya'tihi azabun yukhzihi a cikin mu da ni da ku waye azabar da za ta kunyatar da shi za ta zo wa wa man huwa kadhib kuma sannan za ku san waye makaryaci a tsakanin ni da ku
wannan dama Allah subhanahu wataala haka yake magana akai ko a cikin suratul mu'min Allah da yana bamu labarin mu'minin min ali fir'auna wa kana rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum wa in yakun kaziban fa alayhi kadhibu wa in yakun sadikan yusibkum ba'dhu alladhi ya'idukum saboda haka idan ƙarya yake yi abin zai faru a gare shi idan kuma gaskiya ne nan ma zai faru a gare shi in ƙarya ne shi ta kansa za ta kare in ko gaskiya ne to abin da yake horan ku yake muku togaciya to lalle zai iya faruwa a gare ku to shine Allah yake ga mana anan sayyidina shu'aibu shi ma ya ga musu ya ce ku yi aiki akan abin da naku matsayar ku ni ma nayi irin kanta wa matsayar amma da sannu za ku san waye a cikin mu mu biyu waye ne manya atihi azabun yukhzihi waye azabar da zata kunyatar da shi zata zo masa wa man huwa kadhib kuma da sannu za ku gane waye kuma mai ƙarya a cikin abun saboda sun ƙaryata shi ai dan an ce an ƙaryata mutum an ce abinda ka zo da shi ba gaskiya bane kuma Allah ubangiji ai ya ga mana kazzaba ashabul aikati kamar yanda sauran qur'ani suke cewa ko kazzaba ashabul aikatal mursalin id qala lahum shu'aibun ala tattaqun kuma a ƙarshe can sai ce fa kazzabuhu fa akhadhahum azabu yawmi dhullah sai sai ƙaryata shi saboda haka da sannu za ku gane waye mai ƙarya a ciki wartaqibu ku je ku yi dakaci akan abin da kuke tunanin zai same ni sakamakon ƙarya inni ma'akum raqib ni ma ina nan tare da ku ina daku na in ga abin da zai same ku sakamakon ƙaryatawa ku kuna dakon ku ga abin da zai same ni sakamakon ƙarya da nayi ni ma ina nan ina dakon in ga abin da zai same ku sakamakon ƙaryatawar da kuka yi aha kaman fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun kenan qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin na'am wa amma ja'a wa ma adda ya shu'aiba شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين ولما جاء أمرنا يندى الأمر النام يزو umar al'amarin namu azaba kenan ai mun faffade ta a baya duk inda yace wala ma ja'a amruna al'amarin namu ya zo to azaba ne najjaina shu'aiban sai muka tsairatar da shu'aibu walladhina amanu ma'ahu bi rahmatin minna da waɗanda suke imani tare da shi shu'aibu muka tsairatar da su amma bi rahmatin minna saboda rahama daga wajen mu kaman yanda muka fada a baya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana fada a hadisin Aisha da Abu Huraira wanda yake cewa babu ɗaya daga cikin ku wanda aikin sa ne zai tsairatar da shi suka ce har kai manzo Allah ya ce hanni din sai dai in Allah ya lullube ni da fadalarsa da rahamarsa wato wannan duk da shi ga matsayarsa amma yana yin haka ne dan ya mana tsawatarwa kar mutun ya rudu da aikin sa kar mutum ya rudu da aikin sa sai da Aisha wata rana tana ce masa ishin ya rasulullahi allazina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un wai suna aikata aikin zunubi ne amma zuciyarsu tana rorawa yace ina Aisha aikin ladan ne suke yi amma wa qulubuhum wajilatun zuciyarsu tana jin tsoro saboda suna tunanin kar ma Allah bai karba ba ya zaka ka iya gane Allah ya karbi aikin ka ko bai gane ba ka sani a kai ikhlasi a ciki ka gama sallolinka duka baki dai baka tunanin duniya kai ka kakkabe zuciyarka daga barin wani Allah a san da kake gabatar da ibadarka baka da wannan yakinin kuma me kai yaya kai din yanda yake so kai koko haka ne ko kawai kai dai ka ce Allah dai ka dai karba Allah kai mana lidfi ka karba ka mana fadala ka karba shikenan to shine Allah ya ce mun tseratar da Shu'aibu tare da mutanen da suka yi imani tare da shi amma bi rahmatin minna da rahama ne daga wajen mu sai kuma Allah ya ce me wa akhadhati alladhina zalamu sayhatu sai kuma tsawa ta kama alladhina zalamu waɗannan mutanen da suka yi zalunci sune mutanen da aka aiko Shu'aibu zuwa gare shi shine aka faɗi sunan su sun yi zalunci ne aha zalamu sayhatu fa asbahu sai suka wayi gari fi diyarihim a gidajen su suka zama jafimina suna halin su suna matattu sun kifu akan fuskar su na'am
كأن لم يغنوا فيها على بعد لمدين كما بعدت ثمود كأن لم يغنوا فيها كمر بسرايو الدنيا با كمر بسرايو او wannan gidajen ba ala yace jidai yanda shani yake bu'dan limadiyana nisata daga barin rahmar Allah ya tabbata ga mutanen madiyan koko ya tabbata da kabilar madiyan kama ba'idat samud kaman yanda samudawa mutanen salihu su ma suka kare nisa daga barin rahmar Allah akwai riwayoyin da ake yi daga alkisai yana cewa kama ba'udat samud kaman yanda samudawa suka nisanta daga rahmar Allah wannan Allah ubangiji ya gaya mana cewa ya tsayratar da su to kamar yanda nake gaya mana jiya a cikin kissoshin da Allah ya bayar na Shu'aibu ya kawo maganganu mabambanta amma akan abubuwa daya ana cewa anan akwai maganar da malamai suke cewa ba a taba samun mutane alƙarya guda biyu ba masu mabambantan laifi ba amma akai musu azaba iri daya ba sai mutanen Lutu sai mutanen Samudu suna yi su ma sai hatu ta kama su ko sai mutanen Samudu mutanen Salihu da kuma nan wajen mutanen Shu'aibu saboda a can wajen kaga yayi magana akan falamma jaa amruna najjayna salihan walladhina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa min khizi yawma iz inna rabbaka huwa alqawiyyul aziz wa akhadha alladhina zalamu as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jafimin kaga ka Allah ya gano fiha suma haka aka gaya musu a ciki ala inna thamudan kafaru rabbahum ala bu'dan li thamud haka Allah yayi magana akai فلما جاء أمرنا نجينا صالحا سيموك سيدة تدى صالحو والذين آمنوا معه برحمة منا da kuma mutanen da suka yi imani tare da shi da rahama ta mu daga wajen mu wa min khizi yawma iz muka tsayratar da su daga wannan kunyata da wulakanci na wannan rana ta halakar da su din inna rabbaka sani shi ubangijinka huwa alqawiyul aziz shine kakkarfa mabuwayi mai karfi mabuwayi wanda ba a iya kwace kai idan ya kama wa akhadha alladhina zalamu as-sayhatu nan sai ce wa akhadha yayi masa ya maida shi muzakkari yayi tazkirin sa wa akhadha alladhina zalamu as-sayhatu sai aka ce da yace as-sayhatu anan da ma'ana as-siyah ne as-siyah ihu shi yasa na fasara muku nace muku jibril ne ya koma gefe ya kwarsa musu ihu wannan kuma wa akhadhati alladhina zalamu as-sayhatu ita kuma ta mace shi kuma da ma'anan as-sayhatu din ba da ma'anan as-siyahu ba saboda haka ita kuma sai tsawa ba ihu ba wancan ihu kar ku dauka ana fadan shi afwan ne ihu can aka musu mutanen samudu nan kuma tsawa aka yi musu sai tsawa ta kama su wa akhadhati alladhina saboda haka wa akhadha alladhina zalamu as-sayhatu ihu aka yi musu wa akhadhati alladhina zalamu as-sayhatu tsawa aka yi musu sai tsawar ta kama waɗannan mutanen da suka yi zalunci din fa asbahu sai suka wayi gari fi diyarihim a gidaddajin su sun zama jafimina sun mutu sun kifu akan fuskokin su ka Allah ya gano fiya kaman busu rayuwa a ciki ba ala bu'dan limadiyana kama ba'idat samud yayin da wasu malamai suka ce tsawar mutanen salihu ta karkashin su ta aka suka jita ihun daga kasan su suka rika jiyoshi ita kuma tsawar mutanen madiyana ko mutanen shu'aibu su kuma daga saman su suka rika jewa wannan tsawar so koma dai meye ya sai da ya zama ya kakkarya su da haka aka halakar da su to anan sai muka yi magana muka ce Allah ya yi magana akan anan wajen ya yi magana akan ya halakar da su da saiha ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين الصيحة أن يتكامى سؤالا أتكي على أعراف ألا يا بام الأباري يأتي وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين
كو أو أو قد جاءكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكفركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين فتولى عنهم وقال يا قومي لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين تعوانا آيوين كاقسي الله سبحانه وتعالى يتي وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون فأخذتهم الرجفة فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين سي الرجفة جرجزر كسا تكامس رجفة تو سي أتن أتكين الشعراء كذب أصحاب ليكة المرسلين إذ قال لهم شعيبون لا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعصوا في الأرض مفسدين واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن ظنك لمن الكاذبين فأسكر علينا كسبا من السماء إن كنت من الصادقين قال ربي أعلم بما تعملون فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كأنكما فأخذهم عذاب يوم الظلة على عرافي فأخذتهم الرجفة أنا وجن فأخذتهم الصيحة تشيني سيأكت كوني أكوي بمبنتي azaba ce duka hukunta tabbata gare su duk sai da aka musu ita aka ce da suka fara tafiya ana kokarin tafiya ana menene ana jin zafi yayi yawa a gari sai wannan mutum daya ya gano wannan girgijiya wacce take bashi sanyi yaje ya tsaya yana jin inuwa ya kirawo ƴan uwa ya ce a taho a zo a rika jin inuwa sai da suka taru sannan Allah ubangiji ya soye su a ciki koko sai zafi ya tare su a ciki to wannan yana daga ciki ko kuma mutanen nasu ne wasu aka halakar da tsawa wasu aka halakar da raurawar kasa girgizar kasa wasu aka halakar da su da azabu yawmi zulla wannan ma an yi magana akai koko a su din ne amma farkon wuni rana da ta daga ga abin da ya faru ko kuwa tsawar aka fara yi suka rikice suka rasa inda za su sa kansu sai zafi ya sauko sai aka taru a dan wajen sai aka girgizar kasa amma kowane siyakin yanda aka yi maganar ita ce dalilin da yasa Allah ya bada amsa da irin nau'in azabar da ya halakar da su misali kaga anan wajen qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi sai mutanen da suka zama manyan gari wadanda suka yi girman kai a cikin jama'ar sa suka ce masa me lanukhrijannaka ya shu'aibu zamu fitar da kai kai shu'aibu zamu fitar da kai min ardina daga kasar mu aula ta'udun fi millatina koko in har kana so ka zauna anan sai dai kai da ka dawo a cikin addinin mu saboda haka lanukhrijannaka ya shu'aibu walladhina amanu ma'aka min qaryatina sai mun fitar da kai daga alƙaryar mu kaga kenan anan suna takama da alƙaryar su ko min qaryatina ko aula ta'udunna fi millatina za mu fitar da kai min qaryatina daga alƙaryar mu to wannan alƙaryar da suke takama da ita
shi yasa da Allah ya tashi sai ce fa akazatuhumur rajfatu sai girgizar kasa ta kama su ba alƙarya kuke takama da ita ba to bari a girgizar kasa sai aka yi girgizar kasa aka yi demolition wannan alƙaryar mu ga kuma ta fankama da alƙarya saboda haka da suka yi kuri da garin su قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا tunda haka ne ta fa akhadatu murajfatu sai girgizar kasa ta kama su suna takama da gari suna takama da kasa suna takama da alƙarya to Allah kuma ya aiko girgizar kasa kaga wato kenan sakamakon maganar da suka fada Allah ya azabtar da su da irin nau'i na azabar da za su daina ganin garin shine kaji hikima ta Allah alqurani kenan nan kuma ahud saiha tsawa ce ta faru a gare su su kuma magana suka rika fada masa asalawatuka tamuruka an natruka ma ya'budu abauna aw an nafala fi amwalina ma nasha innaka antal halimur rashid ya shu'aib ma nabqauka sidran mimma taqul wa inna la naraka fina da'ifa wa law la rahduka la rajamna wa ma anta alaina bi aziz wannan maganganun da suke gaya masa maganganu ne na reni to tunda maganar ta fito daga sauti ne fa akazatuhum sayhatu sai aka yi tsawa eh aka yi tsawa tunda sauti kuka fada yanzu ko to sai aka yi tsawa na wannan abun kaji sha'anin Allah tsawa aka yi nan tunda ba su suke fada ba mu ne zamu kaza ba kaida ba dan jama'ar kan mu muna ganin kararrauna ka sallar ka wannan gatsan da suke ta masa manaf kau kaseeran mimma taqulu ba ma fahimtan komai wa inna la naraka fina da'ifa wallahi muna ganin ka kai rarrauna wa ma anta alaina bi aziz ba za ka gagare mu ba duk wannan walau la rahduka larjamna ka da ba dan mutanen ka ba da mun jefe ka wa ma anta alaina bi aziz to wannan maganganu maganganu ne kausasa sai Allah ya ce fa kazatu musaihatu tsawa ta kama su tunda murya ce suka sawun suka amfani da shi a wajen gaya mar magana to sai Allah ya halakar da su da tsawa fakadhabu fa akhadhahum adhabu yawmi dhulla ta cikin surati shu'ara kuma shi kuma dalilin da yasa haka su da kansu suka fada wa ma anta illa basharun misluna wa inna dhunnuka laminal kazibin fa askid alaina kisfan minas samai ka dauka ka jefa mana da wani yanki daga sama in kunta minas sadiqin qala rabbi alam wa ta'am fakadhabu fa akhadhahum adhabu yawmi dhulla shi yasa sai aka tarko girgije ya taho da wannan azabar saboda haka da suka ce yankin azaba daga sama sai aka halakar da su da azabu yawmiz zulla kowace ga dalilin da Allah ya sa ya fade ta ga kuma abin da ya sa aka yi alqurani kenan saboda haka duk abin da ka gani a alqurani to idan ka bi a hankali zaka gano yaya abin yake ko kuma in ka je gaban malamai za su ga maka yanda al'amarin sa suke to wannan shine abin da Allah ubangiji ya gaya masu wa akhadhatil ladhina zalamu sayhatu sai tsawa ta kama mutanen nan da suka yi zalunci su ne suwaye mutanen shu'aibu fasbahu fi diyarihim jathimin sai suka wayi gari a gidajen su matattu sun kifo akan fuskokin su kamar kuma busu rayu a wannan gidan ba ka allam yagnau fiha kaman busu rayu a wannan gidajen nasu ba ala inna ala bu'dan li madyana kama ba'idat samud yace lalle haqiqa nisata daga barin rahmar Allah ya tabbata ga mutanen madyana kaman yanda nisata daga rahmar Allah ya tabbata ga samudawa to wannan shine karshen samudawa Allah ubangiji ya aiko annabi sun kuma ƙaryata shi kuma yayi musu salan abin da ya saba kuma an ga bayan su dan haka har yanzu wannan aya tana nan akan tana jan gezarta duk ayoyin da suke magana akan ƙaryata manzanni to lalle suna nan suna jan gezar su wato duk wanda yayi irin halin mutanen samudu duk wanda yayi irin halin mutanen nuhu to azabar Allah tana nan yana iya halakar da su da irin abin da yayi wa mutanen nuhu din duk wanda yayi irin halin mutanen mutanen hudu adawa to azabar Allah irin wacce ya halakar din tana nan duk wanda yayi irin halin samudawa azabar Allah da ya halakar da samudu tana nan duk wanda yayi irin halin mutanen lutu azabar Allah da ya halakar da mutanen ludu irin ta tana nan duk wanda yayi irin halin madyana mutanen madyana koko su madyana din mutanen shu'aibu to Allah yana nan da azaba irin wacce ya halakar da mutanen madyan din
ita ma tana nan ba sakewa zai yi ba saboda haka wannan shine sunna ta Allah madaukakin sarki amma koda ya kyala mutun kar ya dauka cewa wannan abun kawai ya ci lalai ne a'a domin Allah kamar yanda ake magana ana cewa inna Allah yumhilu wala yuhmil shi Allah yana yin dakaci amma ba dan ya bari ba ba wai ya kyale ya bari ba yana iya dakaci ya kyale sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin ce zan musu dakaci in kyale su inna kaydi amma wannan kaidin nawa fa matinun kakkarfa ne mutum baya iya yin sa baya iyawa da shi haka kuma Allah ubangiji ko wannan lokaci yana yin haka shine hadithin nan da al-Bukhari da Muslim da Tirmizi da An-Nasa'i dukkanin su suna riwaya da isnadin zuwa ga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah ta'ala la yumli liz-zalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu ثم قرأ النبي صلى الله عليه وسلم قوله تعالى وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد يتي الله ينا ينزين كريغا الظالم يتزالنشي يكاليشي حتى إذا أخذه حسن لو كتن يتاشي كاماشي لم يفلتو بزي يقصبو تيوابا بزي سوبا ليمربا منزع الله يكرنت فدر الله ديك فدر وند آير ذات زوغة باتكي وانا آيوين نامو yana cewa wa kadhalika akhdhu rabbika hakanan lukon ubangijinka yake idza akhadha alqura idan ya kama alqarya ana nufin mutanen alqarya wa hiya zalima wato alhalin ta yi zalunci mutanen sun yi zalunci kenan inna akhdahu shi rukon allah alimun mai tsanani ne shadidun kuma alimun mai radadi ne shadidun kuma mai tsanani ne yawma nabtishul batshatal kubra inna muntaqimuna yace ranar da zamu kamu babban kamu mu dinnan fa muntaqimuna mutane ne masu tilasci masu azaba ko kace mamugunta kwarai da gaske mun san kan mugunta kowace iri haka Allah yake fada saboda haka yake shine yanzu an riga an gama da mutanen Madian to yanzu kuma zamu je wajen annabi Musa da Fir'auna na'am وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُبِينٍ إِلَى فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِ فَاتَّبَعُوا أَمْرَ فِرْعَوْنَ وَمَا أَمْرُ فِرْعَوْنَ بِرَشِيدٍ ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين حقيقة من أيكو النبي موسى دا آيو يمو وسلطان دا حجة مبين مبيني إلى فرعون يزوغ فرعون وملئه دا شيد جماعة سا ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون سيسك بيبي الأمر فرعون واتو فرعون دا يزوغ أبو موسى يزوغ أبو سيسك كيالا موسى سيسك وانا فرعون wama amru fir'auna birashid shi ko wannan al'amarin na fir'auna bai zama birashidin shiryayyen al'amari ba wanda in an bi shi za a shirya ko a tsira shi yasa sai Allah ya ce me aha ya qadum qawmahu yawmal qiyamati fa'radhum nar wa bi'sal wiridul mawrud ya qadum qawmahu yawmal qiyamati zai jagoranci jama'ar sa ranar tashin alkiyama fa aura da humun nar sai ya shiga da su cikin wuta wa bisal wirdul mawrud tir da wajen shiga in ya zama wannan mashigar ne shigar da wajen shigar mashigar da inda aka shiga tir da ita aha mu kara wa utbiu wa utbiu fi alihi la'natu wa yawmal qiyamah wa utbi'u sai aka bibiye su fi hazihi a wannan rayuwar kaga a can ya ce fi hazihi duniya to amma nan fi hazihi a wannan rayuwar ta duniya din dama hazihi duniya hazihi hayatud duniya tilka kuma lahira tilka darul akhiratu shine shekh lissani yake cewa minhu tilka wa hazihi wanda daga gare shi aka samu tilka aka samu hazihi hazihi hayatud duniya هذه الدنيا سيكون تلك الدار الآخرة وأتبئوا أكبي بيسو في هذه أولنا لا يورت دنيا دلعنة سينوا سينوا تعالى سينوا تعالى أمي نزامن سو
sin wata al'umman da zasu biyo bayan su ba ga shahar yanzu mun fada ba sai mu ce Allah ya kara musu nauyin kasa wafi fi hadhihi la'natan wa yawmal qiyama ha kuma ranar tashin alkiyama wannan la'anar da tsinuwar ita za ta raka su har ranar tashin alkiyama bi sarrifdul marfud tir da irin kyautar da za a ba su wacce ta zama ita ce abun bayarwa arrifdu kyautar da za a ba wa mutum kamar a ce ga bako ya zo sai ya dauko wani abu a bashi ko a maka wata kyautar da baka zata ba to tir da wannan kyautar abun bayarwa ga mutanen fir'auna da shi da jama'a sa tir da ita to anan Allah anan abun da ya takeice kenan a cikin kissar fir'auna da Musa to amma ka san cewa fir'auna ba karamin mutum bane Musa ba karamin mutum bane Fir'auna ma ba karamin mutum bane kowa a fagen sa aha Allah subhanahu wataala yake cewa hal ataka hadith Musa iznadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas tuwa izhab ila fir'auna innahu daga faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha fa arahu al ayata al kubra fakadhaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukum al a'la فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى الله نان ينا غاية مانا تيوا تكين أبن دي فرعون يكي حد تيوا أنا ربكم الأعلى بأن يا قرية موسى فكذب وعصى يا قرية يا صابة ثم أدبر يسعى يا بعد بأينا تفيا تكا سيطة تتاكما fahashara ya tara rundunar jama'a fanada yayi shela faqala abunda ya fada yace ana rabbukumul a'la ni ne ubangijin ku babban duk wani ubangiji ba shi bane ma alimtu lakum min ilahin gairi ban san kuna da wani ubangiji ba in ba ni ba fa auqid li ya hamanu ala tini faj'al li sarha la'alli atliu ila ilahi musa ina so kai amana kai mun wani kadarko sama kamar wani kamar wani wata hasumiya dan saboda ina so in taka in je wajen ubangijin Musa wa inni la'azunuhu min al-kazibina ina tunanin ma ƙarya yake wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi bighayri al-haqqi wa dhannu annahum ilayna la yarji'una sun yayi girman kai ta shi da jama'an sa ba tare da gaskiya ba suna zaton cewa ai lalle wai wata kila ba za su koma zuwa gare mu ba kuma akwai inda yace ya hamanu ibn li sarhalla aliya abligul asbab asbab as-samawati fa taliu ila ilahi musa wa inni la'azunuhu kadhiba zan je wajen ubangijin musa ina zatan musa ka kariya yake wa kadhalika zuina li fir'auna su'u amalihi wa sadda ani sabila wa sudda ani sabil wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab kawai cikin lalacewa yake haka yake wai wata kissa da ake bayarwa mai ban dariya ta sa ana cewa wata mata tsohuwa sai akuyar ta mutu sai ta dauko mushin akuyar sai ta taho da ita wajen fir'auna ta zo fada tace ai na zo ne a ina sarki aka ce gashi to tunda shi yana rayatawa yana kashewa ga akuya ta nan ya kace kuma ni ita kadai ce a wajena dan haka ya rayata mun ita ta aje ta a wajen hamana yana wajen ya juya yace a yanzu ke ba za ki hakuri ba sai ce to bari abinda za a yi sai je dauko akuya kosasshiya wacce ta fita wannan tsohuwar sai ba ta yace ungoga akuya nan ki tafi ci a shi fa sai ce a yanzu shi ya shagaltu da kera dan kera bijimi wannan al-ibl raqumi yanzu yana can yana kiran raqumi ne yana halittar raqumi kin ga hankalinsa ya koma wajen halittar raqumi bai kamata yanzu ke ki zo ki ce kina so a halittar miki akuya ba ga halin da ake ciki tace a eh to haka ne kuwa sai ya karbi akuya ya kama hanya ta ta kama hanya ta tafi to bayan an gama da yamma fir'auna ya fito sai yake tambayar hamana ya wunin yau yake yace wallahi ai sarki yau wunin yau abun akwai wani abun mamaki da ya faru yace me ya faru yace wata mata akuyar ta mutu ai ko sai ta dauko mushin akuyar nan ta kawo tace ai lalle sai sarki ya rayata mata ita yace eh sai kwarai ko ta kwantar da hankalinka yace ya akai to sai akuya na dauko a gidana na bata nace kana can ka shagaltu da halittar raqumi saboda haka kaga abin da ake cike ce ka kyauta wai zuwa can kuma wai sai fir'auna wai sai ya nishi sai ce hamana ai dan ma baka san irin wahalar da ake sha wajen halittar raqumi ba yace to ranne ya fari shararren maganar sa
yace ana hamana ya fir'aun yace hamana zaka ga wa ka ni ne fa hamana fa canzu kariyar ta ka hadi zaka ga wa na eh ana haman ya fir'aun ce hamana zaka ga wannan magana wai kaji wai ba ya ga an samu an tseratar da an yace ala hamana ya fir'aun ce hamana yanzu zaka ga wannan magana ya fir'aun haka wata rana suka taho ai sun zo lokacin da aka zo za a halakar da Musa shi ma dan in ga muku yanda fir'aun ya taka rawa hamana ya taka rawa wajen halakar da fir'aun din shine da suka taho aka zo bakin kogi sun Musa sun bi sun wuce yana tsaye a wajen sai waiwai yace hamana kaga kogi ya ga sarki ya tsage ko yace a hawa ranka dare yace ai kai ne in za mu shiga kai mu shiga yace me yace ai ba muna zuwa bakin kogin ba ya taba tsagewa ba taba tsagewa ba su Musa ne ya tsage ya wuce in shiga za mu yi kai mu shiga in ba mu shiga ba kuma mu san hanyar da za a yi amma dai wannan abun akwai wata magana kai akwai magana to nan hiwar din da suka tsaya suna yi shine aka ce dokin fir'aun din da yake kansa shi yake shiga saboda ana cewa doki yana da wannan alƙawarin inda ya ga wajen masifa ba lalle ya haye wa wannan abun ba zai kokari ya tseratar da me shi yake wucewa sai Allah ya sa aka koro wata godiya daga cikin godiyoyin mala'iku kawai sai ta bi ta gaban sa ai sai roki ya zabura sai ya bita eh to haka aka tafi da su na gaba bai fita ba na baya ya shigo ai mana to haka Allah ya musu sannan sai aka hade da su gwaki da yim shikenan watrukil bahra rahwa aka bar kogin kamar bai ci kowa ba ya kwanta yayi lim ko irin wannan twisting din bai an gama amma sun ma isa ai mana ana rabbukum ala gashi a karkashin an wannan nisa wa antum tanzurun kuna kallo suka ce kai anya fir'auna ya mutu kuwa Allah ya fito da shi falyawma nunjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya aka watso shi bakin kogi aka ganshi gashi nan ya halaka to Allah ubangiji anan wajen sai yake ga ya mana walaqad arsalna musa bi ayatina wa sultanin mubin ila fir'auna wa mala'ihi fattaba'u amra fir'aun fattaba'u sai suka bibi al'amarin fir'auna wa ma amru fir'auna bi rashid al'amarin fir'auna kuwa ba mai shiryarwa bane anan wajen shaykhul islam wa sa'adatu al'anama shaykh ibrahim niyas radiyallahu anhu yana fada a cikin fasarar wannan aya kamar yanda mai firiya da tafsiri ya dakalto daga wajen sa yake cewa akwai mutane bakwai akwai abubuwa guda bakwai waɗanda suka faru ga mutane bakwai sakamakon bin abu bakwai da suka yi shine yace dan adamu bil'amu bin ba'ura iblis da wanda ya bi shi manyan gari da wanda ya bi su mutanen fir'auna da wanda ya bi su sha'awa da wanda ya bi ta annabi muhammadu da waɗanda suka bi shi to sai yace to shi yanda al'amarin yake da Allah zai ba mu labarin Qabil muna da lokaci ne yawa da Allah zai ba mu labarin Qabil dan annabi Adam sai yace watlu alaihim naba'na yadama bil haqqi qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al akhar qala la aqtulanna qala inna ma yataqabbalu Allahu min al muttaqin da in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bi basidin yadiya ilayka li aqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha min al khasirin fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu bil ardi ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتا أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين كما أكرشي فأصبح من النادمين ده يبسن زوتي يسا saboda fatawwa'at lahu nafsuhu ita zuciyarsa ita ta saka masa ta riya masa ta sa shi ya bita na ya kashe dan uwan nasa faqatalahu fa asbaha minal khasirina fa ba'athallahu ghuraban yabhasu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi qala ya waylata ajastu an akuna mithla hadhal ghurabi ajastu an akuna mithla hadhal ghurabi fa yuwari sawata akhi fa asbaha sai ya zamanto minan nadimina daga nadama daga masu nadama fa asbaha minal khasirina fa asbaha minan nadimina saboda tawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu
da ya biye wa zuciyarsa sai ta haifa masa da hasara ta haifa masa da nadama to sai me sai bal'am bin ba'ura idan mun dauki akan shine kissar sare Allah ya kawo a karshe karshen in ka tafi yammacin suratul araf shine sai yake cewa watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلحف أو تتركه يلحف لذا ما اتبع هواه ككرن تاموس الأبار وانا مكباش آيو يمو سيتوء دك تكينتا sai shedan ya biyo shi sai zama daga cikin mutane waɗanda suka zama algawina batattu da mun ga dama da sai mu dauka kashi da ita amma da ya samu wanzuwa da dawama a ban kasa wacce ba hawahu sai bibi san zuciyansa fa masaluhu yanzu misalin sa kamasalil kalbi kamar kare ne in tahmil alaihi in ka kore shi yalha zai yi lallagi aw ta turku ko ka rabu da shi baka kore shi ba ma yalha nan ma zai yi lallagin saboda haka wanda dai ya bi san zuciyarsa ya bi hawan nafs to sai ya koma kamar yanda wannan bal'am bin ba'ura din ya koma zalika masal qawmin alladhina kadhabu bi ayatina faqsusil qasas la'allahum yatafakkarun haka Allah ubangiji ya bada labari saboda haka wancan qabil da ya bi abinda zuciyarsa ta raya masa sai gashi ya wayi gari yana daga cikin masu hasara yana daga cikin masu nadama wannan da ya bi hawan nafs hawahu sai gashi ya zama fa masaluhu ka masalil kalbi in ta'mil alayhi yalhas aw tatruku yalhas wanda dai ya bi irin wannan shi ma zai samu irin wannan abubuwa kaga biyu kenan ko sannan sai ya ce sai shedan inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka min alghawin wa inna jahannama lamaw'iduhum ajma'in illa man ittaba'aka sai wanda ya bibiye ka min algawina daga batattu kai iblis wa inna jahannama kuma jahannama la mau'iduhum shi da zata zama makomar su baki daya man nan zamu tara su ajma'in dukkanin su baki daya har Allah ya kara ce ma la hasabatu abwab li kulli babin minhum juz'un maqsum saboda haka wanda dai ya bi iblis to yana nan ya tsinci kansa yana can cikin jahannama saboda haka wanda ya bi iblis shi ma gashi na uku kenan sai na hudu fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'us salata wattaba'us shahawat fa sawfa yalqawna ghayya sai muka bar wadansu mutane suka bibiye su a bayan su wanda suka wulakantar da sallah wattaba'us shahawati suka bibiye san zuciya suka bibiye sha'awa da suka bibiye sha'awar su fa sawfa yalqawna ghayya da sannan za su hadu da halaka ghayyudin nan halaka yayin da aka ce ghayyudin nan wani rami ne a cikin jahannama wanda ita kanta jahannama tana neman tsari da wannan ramin to nan za a je a jefa su a ciki to wanda dai ya bibiye sha'awa wata ba ushahawati fa sawfa yalqawna me ghayya saboda haka su kuma za su bi mun samu hudu kenan ko to sai ya ce sai fir'auna ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود وأطبئوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود saboda haka da aka bi fir'auna shi ma abun da ya bi sai ya ja su sai kawai ya kai su zuwa ga wuta yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar sai ya shigar da su wuta wannan yaqdumu zai gabaci mutanansa awradahum an-nar kuma sai ya shigar da su wuta ya bi da su ta cikin wuta ya zo da siga na madi duk da mustaqbal ne amma azancan Allah duk abin da aka tabbatar da cewa zai tabbata ai kawai gwara ba kai tabirin sa da madi din tunda ai kawai babu canzawa shi yasa Allah subhanahu wataala yayi magana akan sa to kaga wannan kenan mun samu nawa biyar kenan ko sai na shida id tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'u al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihimu Allahu a'malahum hasaratin 'alayhim wa ma hum bi kharijina minan nar
ya ranar da wadanda aka bi su za su ce ba ruwan su da wadanda suka bi su dan sun ga wuta sun ga azaba duk wani dalilan da ya hada su yau yayi yanke sai wadanda suka bi su su ce to mu ma da muna da kome a duniya da sai mun ce ba ruwan mu da su ba za mu bi su ba kamar yanda yanzu suka ce ba ruwan su da mu yace haka nan ne Allah yake nuna musu ayyukan da suka aikata a duniya duk sun zama hasaratin alaihi masara a gare su wa ma hum bi kharijina minan nar kuma su da su din duk ba za su fita daga wuta ba to sai aka ce to dan haka shi ma duk mutumin da ya bi wanda zai ja shi zuwa ga halaka to shi ma inda za su zo kenan za su baran-baran kuma abinda zai zama hasara a gare su ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كثيرا أو ولعنهم لعنا كبيرا كربان يا مس ربان يا عذابا كسينة مس سينوا ببا كسينة مس سينوا ميوا saboda haka wannan su ma wanda duk yabi wanda yake jan sai zuwa ga abinda ba gaskiya ba ya like yana masa irin makauniyar biyayya to abinda zai kai shi kenan gare shi wannan abinda ya kai wadancan gare shi kaga mun samu shi da kenan ko to sai na bakwai qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum yace ka gaya musu ya muhammad sallallahu alaihi wasallam in kuntum tuhibbunallaha in kuna san allah fattabi'uni kubini yuhibbukumullahu sai allah ya so ku dan haka duk wanda yake so allah ya so shi ya gafarta masa zunubinsa to yabi annabi muhammadu saboda haka ga wannan mutum bakwai da aka jera abubuwa guda bakwai da aka jera sai mutum ya zaba eh dan mutum ya bi kabila bismillah Allah ya kiyaye hanya in ya bi bal'am dan bawura in an ce shine to shi ma gashi tansa sauka lafiya in ya bi iblis gashi ga iblis su tafi in ya bi fir'aun gashi ga fir'aun a tafi in ya bi manyan gari masu jansa zuwa ga abinda ba na Allah ba shi ma gashi gashi a tafi baki daya a tafi aje in ya bi sha'awa shi ma sha'awa ga inda za ta kai shi amma in ya bi annabi muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to abinda Allah ya fara tabbatar masa da cewa in kuna san in dai har kuna san Allah to ku bi annabi muhammadu wannan ne Allah zai so ku idan yace yana son ku maganan da ake tayi na tukunna a ce za a bada aljanna za a bada kaza za a bada ridwanun minallahi duk idan ka kalli Allah ya so mutun sai kaga komai mai sauki ne kamar yadda in kalli Allah yace wallahi la yuhibbu zalimin ko aha yace Allah yace baya son azalimai kike ka san abin da zai musu ai da zaran kaji Allah yace baya son abu kai ma ka san me zai biyo baya azaba ce to amma idan kuna so Allah ya so ku bi annabi muhammadu dan haka jama'a mu dage da biyayya ga annabi mu annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ya kara mana biyayya a gare shi na'am aha akwai ɗan agaji sun ce akwai wata mata wacce tazo za ta musulunta tana ira eh sai kusa daga nan wajen ta shigo sai kusa nan a wajen za ka bada sanarwa mun sabo kai ko dan Allah musa da wata kuma dole su kenan da Allah yanzu dai zo kai da wannan kawai so ku so to bismillah ina yan agaji mata su rakota
sa'anan su mutsaran ba sandruna ka tawo to san alani kuma zace haka annabi suka gabatar da wannan mata tawo ta gode da mutunta aishi ashhadu ashhadu sai ashhadu ashhadu allah ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وأشهد أن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم ألقاها إلى مريم وروح منه تو ينزو منين سننكي أبنى كيكا فدا أنا كنا جاهزا يو أبنى كيكا فدا أنا ونجان كنتي كن شيء دتي وابو أبوم بوتا دعسكيا سي الله شيكري kuma kin shaida cewa annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne sannan kuma kin ce kin shaida cewa annabi Isa bawan Allah ne kuma manzon Allah ne kuma kalmar Allah ne wanda ya jefa ta zuwa ga Maryam mahaifiyarsa kuma shi ruhi ne daga wajensa amma ba Allah bane ba dan Allah bane ba na ukun Allah bane abinda kika fada kenan kin fahimci wannan abin kin yadda da shi aha wani suna ne dake a ciki ka me sunanki tawakkaltu kika zaba koko wani suna ne da kike da shi sunanki kenan ha to tawakkaltu kuma amma kaman sunan musulmi da ba kin taba zama musulma ne kika dawo daga baya kika wannan akai koko sunanki kenan na sunanki kenan tawakkalt aha amma kuma baki ayi musulunci to yanzu dai tawakkaltu shi dai duk da ismul fi'li dai amma dai tawakkaltu kaman na dogara kenan alallahi na dogara ga Allah to amma akwai wani suna da kike so koko wannan kike so ko kina neman wani suna wanda zai zama wani suna na biyu banda wannan ba wani suna da kike sha'awa wannan yayi miki tawakkaltu alallahi mutawakkila insha Allah to shine eh tace sunan da ta zaba kenan dan haka dan agaji mata su malama sai ku kula da ita a kuma bi abubuwan da ya dace ta sani na abun da ya shafi ibada mu a cikin abubuwan da aka fardanta gare mu bayan wannan shaida guda biyu da kika yi akwai sallah wacce ake yi so biyar a kullun akwai azumi wanda yanzu cikin watan muke akwai zakka in Allah ya baki damar fitarwa shi ma akwai dalilai da kuma kaidojin da ake bi nata akwai zuwa aikin haji to yanzu daga azumi din nan ke ma yanzu zaki ci gaba da yin azumi kaman yanda muke yi wadanda kike yi a baya da baki azumi yanzu zaki ci gaba da yin azumi wanda musulmai suke yi domin yanzu kin zama musulma kuma yanzu za a kaita ta yi wanka na shiga musulunci malama a gaya mata irin kalar wankan da ake yi na shiga musulunci wanka ne na tsarki da ake yi domin ya zama ta zama musulma kuma yanzu za ta yi sallar magriba a gaya mata yanda za a yi ta yi sallar magriba kuma kokarin yanda za a koya mata alqur'ani kuma insha Allah ku yi canjin nan ba tare da ita dan mu rika sanin halin da take ciki sannu muna taya ki murna insha Allah azumi gobe gobe kuma za ta tashi da azumi za ta ci gaba da azumi yanzu ma ba za ki kare cin abinci ba har a sha ruwa farai kuwa haka alhamdulillah
الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل فارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريدا إلا شفيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا طالبا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك ريدا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومثاله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.